One night you didn't teach any one number ten teach any teacher who one karate. Wanda ka gan shi duk wajen nan babba ne da yaro ba dan akwai tica ba shi ma ba zai iya ba wanda ka gan shi duk wajen nan babba ne da yaro albarkacin tica ne ba dan akwai tica ba haka nan ba zai iya idan ka aifi ɗanka ka kai shi gun karatu ticha isa yanke farce sannan ya wanke riga ije aji ka gane yaro izan karatu idan kwaɗanka ya kwana ɗanya ya kwana biyu bai zo cikin ticha ka gane zai bi shi har gidansu idu ba lafiya ta yi gasu dokta bunza to ai gasu dokta bunza bunza ma'aikace ne idan ka haifi ɗanka ka kai shi gun karatu in kuwa ka kai shi gun karatu yayyayi university ya maldara sha ya gangara america sannan ya saukara sha ya gangaro ta london ya zo gida izauna ya yi gida da moto sannan ya samu aiki malam akwan a tashi wani ticen ku bai da keke to mai ya sa hakan nan na gane ku ticoci aikin da duk kuke yi ba don kuɗi kuke ba taimakon ƙasa kuke yi kuraya yara sannan kuraya manya kuraya yau da gobe injiniyan gidaje masu kera hanya da masu zane-zane ba dan akwai tica ba su ma ba sa iya ba aiki na duniyan nan tsari na duniyan nan mulki na duniyan nan akwai tica ba kowa ba zai iya